ji kala biyu Allah yake akwai abinda malaka cewa sam'ul idrak Allah yana ji akwai kuma sam'ul ijaba sam'ul idrak shine Allah yana riskan me muke fada maganan nan da nake Allah yana jinta amma jin sa ba irin namu bane saboda babu abin da ke kama da Allah amma ya tabbatar da shi mai ji ne na biyu akwai sam'ul ijaba shine ji na amsawa ka san a ji ka daban a kuma amsa maka daban so da haka amsa maka addu'arka a larabci ana cewa shi ma sam'u ne shine Allah ya ji wato ya ji jin amsa maka so da haka Allah yana jin me muke fada kuma yana amsa mana kuma alimun Allah mai ilimi ne a cikin wannan aya sunayen Allah uku sun huto Allahu ya huto As-Sami' ya huto Al-Alim ya huto wajibi ne mu san sunayen Allah mu yi imani da su mu tabbatar wa Allah matsayinsa gurgurdan yadda ya tabbatar wa kansa mafhum tayyib na'am